kadeji abinda mahaifiyar Maryam ta ce so take ka saki Maryam. Na miki alƙawarin zan rabu da Maryam. Duba dai da dai ƙaunar da kake mata, amma dai alfarwar take nema ka saki Maryam. Nura wani irin tunani kake yi kai kuma? Wato lamarin awal ɗin nan akwai ɗan ɗaurewar kai. To shi kenan dai Allah ya sa dai lafiya. Jiya na ga ya ɗora wani abu a status ɗinsa halamun kuka. Yana ɗorawa na tura masa saƙo. Har yanzu saƙon bai shiga ba. Shi kenan dai Allah ya sa lafiya. Nura Allah ya sa dai duk inda yake dai yana cikin lafiya, yana cikin ƙoshin lafiya. Mai nasara Maryam fa ba haka take nufi ba. Na sani. Mai nasara Maryam dai abin da ta ci ba dai za ta bari a yi saƙon Allah ba. Zan iya ban shi ba saboda akwai saɓon Allah a cikinta. Saboda ka ba ta bari a zubar da ciki ba. Ke kin yadda zaki ɗauki ƙaddarar rabuwa da ni kenan? Kin yadda zaki ɗauki ƙaddarar rabuwa da ni kenan? Kin amince mu rabu da juna? While muna da hanyar da zamu bi domin mu sama mu kanmu solution da zamu ci gaba da rayuwa tare da juna, amma ke kin zaɓi mu rabu kenan? A'a mai nasara ba haka bane ba. Haba mai nasara haba ai kai damun ka san ba ta iya rabuwa da kai ba dama. Na sani. Mai nasara ai damun ka san ba ta iya rabuwa da kai ba. Yanzu nan ko muke magana. Jamila ce? To Jamila sannan ke zuwa kice kin zo ke ma dai kin zo ki Yanke. Wannan kuma fa? Sadi da Maryam. To yayi. Da ka ɗauki wannan abar ka fita da ita. Ke kuma idan kina da zuciya kar ni ƙara ganin ki a cikin gidan nan. Maryam ya haka? Kina ji abin da Hasiya take yi amma ba za ki tsawatar mata. Sai da haka. Jamila ce fa ƙawata tun muna yara. So what idan Jamila ce? Wannan kike kira ƙawarki? Duk duniya baki da makiya da ta wuce ta. Ko dai ta riga ta fi ƙarfin ki ne a cikin wannan gida na mai nasara. Sai ka ɗauke ta ku je ku zauna tare bismillah. Get out! Sis ki daina. Ba na jin daɗin abin da kike. Jamila ce fa. Maryam. Kai ki da. Zuciya amshi zo